mai shiga tsakanin ƙungiyar IAS wanda ECOWAS suka wakilto ya zo ya gana da shi da shugaban ƙasa Burkina Faso mai girma Kaftin Ibrahim Traore a yau 25 ga wannan ne wata wanda muke ciki. ‘Yan uwa da Allah a samu a yi fartashe, a yi sharing ga al'umma domin su shi wata tattaunawa wadda aka yi da mai girma Kaftin Ibrahim Traore da shi da mutunan nan wanda ƙungiyar ECOWAS suka wakilto domin ya zo ya zanki shiga tsakanin ƙasashen guda biyu domin ya kawo maslaha. ‘Yan uwa, Kaftin Ibrahim Traore shugaban ƙasar Burkina Faso ya gana da shi da wannan mutunan nan wanda ECOWAS suka wakilto domin ya zo ya zanki shiga tsakani wato dangance da lamari wanda ake ciki a halin yanzu ƙasashen guda biyu. ‘Yan uwa a inda mai bada shawarar mai shiga tsakanin yake faɗi yake cewa sun tattauna bisa kan batutuwa da dama wa'anda suka shafi lamari na tsaro wato da zaman lafiyar ƙasashen namu duka gaba ɗaya. In yi shi wanda ƙungiyar ECOWAS suka wakilto domin ya zo ya shiga tsakanin ƙasashen namu na IAS da ƙungiyar ta ECOWAS domin a samu haɗin gwiwa mai ƙwari, a samu haɗin gwiwa mai ƙarfi, wato a samu fahimta tsakanin ƙasashen na IAS da kuma ƙasashen ECOWAS. To ‘yan uwa alhamdulillah hakan yana da kyau in dai har za a yi hulɗa ta tsakani da Allah, za a yi hulɗa tsakaninmu da mu da su. To mu muna fatan Allah Ubangiji ya sa a ce ƙara da aka yi, muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗe kanmu. Jama'a kuna labarin cewa ana ci gaba da tuntuɓar a yunkurin kusantar da ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar IAS. To wannan dalili ne manzo na musamman na ƙungiyar CEDEAO mai alhakin haɗa kan ƙungiyoyi biyu. Yunkurin haɗa ƙungiyoyi biyu da Sana Kouyaté ya ziyarci Burkina Faso inda suka tattauna da shugaban ƙasar, bugu da ƙari shugaban riƙon ƙwarya na IAS Kaftin Ibrahim Traore a wannan Litinin ƙin. Lansana Kouyaté ya bayyana wa manema labarai cewa mun zata kan ya sanar ma manema labarai cewa mun zanta kan batutuwa masu matuƙar tsauri waɗanda suka shafi tsaro da wanzar da zaman lafiya a ƙasashenmu. Wannan manzo ne na musamman na ƙungiyar CEDEAO ya ziyarci shugaban ƙungiyar IAS Kaftin Ibrahim Traore yau a Litinin ƙinnan, kuma sun tattauna kan tsaro da zaman lafiya tsakanin ƙasashensu guda biyu, ƙasashen IAS da CEDEAO. Kuma kullum ana tuntuɓar juna, ana so a ƙara kusanci, ko ba a koma guri ɗaya to a ƙara kusanci. Partager la direct à la famille. Shine kawai. Me ra'ayinku akan wannan? Kuna ganin ya dace ƙungiyar ECOWAS da IAS su kusanci juna ko kuma kowa ya ja dagan shi? Me ra'ayinku? Samu a komantar. Kullum ci gaba ƙaruwa yake a cikin ƙasarmu ta Nijar mai albarka, inda yau ministan baƙi ya gana da wasu jakadodi biyu waɗanda suka ba takardun aikin su na jakadanci a cikin ƙasa mai albarka, ƙasar mu ta Nijar. Akwai jakadi na ƙasa Bangladesh, wanda shi jakadi na ƙasar Bangladesh wanda yake zaune a cikin Tripoli, ƙasar Libya, wanda yake wakiltar ƙasar Nijar ga 'yan Bangladesh. Sannan kuma akwai na Lagine wanda yake a cikin babban birnin Bamako na ƙasar Mali, shi ma aka takardun aikin shi na jakadanci a jamhuriyar Nijar, ƙasa mai albarka. Sannan kuma akwai wanda yake mai kula da abin da ya shahi abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ma aka takardun aikin shi a cikin ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ƙasar mu fata na alkhairi, insha Allah, gaba dai.
ƙasar Nijar kowa yana so ya ƙara ƙulla dangantaka da ƙasar Nijar domin ci gaban da babanmu mai albarka Janar Darmi Abdurrahman Chani ya ka a cikin ƙasar Nijar. ‘Yan uwa, ku ci gaba da ya addu'o'i wa ƙasar mu ta Nijar. A lokacin da 'yan siyasa suke amfani da waɗansu daga cikin 'yan Nijar domin su ga sun tarwatsa ƙasar Nijar, wanda a lokacin da ƙasashe da yawa suke son su ƙwanƙwasa ƙofa a cikin ƙasar Nijar. Na ga wani bawan Allah wanda hito yi wani bidiyo da suna wai a basu ƙasarsu ta Manga. Kun taɓa jin ƙasar Manga? To sai ni yi godiya ga wani bawan Allah wanda ya to yi korije ne ya ce mu babu mu baya gare ka. To kira na ga 'yan Nijar, duk lokacin da kuka ga wani ko ɗan ƙabilar ku ya hito yana so ya raba muku kanu ko ya sa ku ɗauki bindiga ku diba wai dan shi na ɗan ƙabilar ku, kada ku raida. Mu Nijar ban masu haka nan. Nijar muna bayan wannan shugabanni na masu albarka da suka ci gaba mai yawa mai ɗaurewa ga 'yan Nijar baki ɗaya. A yau, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar mai suna Bukar Ya'u Sangare ya karbi takardun shaidar aikin jakadanci na wasu ƙasashe guda biyu domin ƙarfafa hulɗa tsakanin waɗannan ƙasashe. Ƙasashen da sun haɗa da Bangladesh da Guinea, tare kuma da sabon jakadan Bangladesh mai suna Janar MD Habib zai yi aiki a nan birnin Libya, Tripoli kenan, amma dai a matsayin ambasar ne na Nijar. Shi kuma na Guinea kuma zai yi aiki a Mali, Bamako kenan. Shi dai sabon ambasar in Guinea wanda yake ambasar a Nijar mai suna Usman Kamara zai yi aiki a ƙasar Mali a halin yanzu. Waɗannan su ne jakadun Nijar da ta karɓi bakuncinsu a yau. A Nijar kuma an kama kilo 268 na hodar Iblis, kuma an cafke mutum 8 daga cikin waɗanda ake zargi da hannu da safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Zandar. Hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta Zandar ta yi nasarar kama waɗansu matasa guda 8 tare da hodar Iblis kusan kimanin kilo 268 na hodar Iblis a ɓoye cikin wata babban mota da aka fito da ita daga Accra na birnin Ghana. Rahotanni sun bayyana cewa haramtacciyar kayan na hodar Iblis me ake cewa kunshin tubali kusan 233 na brick in na hodar Iblis, wanda hakan ya taimaka wajen bankaɗo wata babban mota ta hanyar safar miyagun ƙwayoyi da kuma tashi da ƙasashe da dama a yammacin Afirka. A yayin wannan aiki an kama kusan kimanin mutum 8 'yan Nijar da ake zargi da hannu da lamarin, sai dai babban wanda ake zargi da jagorancin wannan kungiya wani ɗan ƙasar Mali ne da ke fuskantar sammaci kama shi na ƙasa da ƙasa, har yanzu dai yana tsere kuma ana ci gaba da neman sa ruwa a jallo a halin yanzu. Hukumar ta tabbatar da hodar Iblis ga bainar jama'a ga bainar manema labarai a ranar yau 25 ga wannan wata na 5 da muke ciki 2026 ofishin OSTIC da ke Zandar. Menene ra'ayinku? Haɗu ku a comment section.